Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Malam Bawu, ka ce an dufuka aikan da nayi. To ya za a yi? Lokacin abu a yi shi. Na zuwa haka. Nan nazo kuma gurinka nazo. To, in ce da lafiya kalau ko? Sadiku ne yace in zo in same ka. Mu yi magana dan baya son rigima. Wato shi baya son fitina. Kai kuma kana so ko? Ka fahimce ni a matsayina na makwabci. Saboda kai za ka iya. Saboda kai za ka iya fitinan ko? To, gani ne bai dace ba tun daga iyakar gonan kana. An riga an tsaga iyaka, an raba fada. Bai kamata kana noma kana ƙara ɗiban shashin hakkinsa ba. Hakan fa haramun ne. Allahu akbar. To Allah shi karba. Daga ta Bakar. Gaba ɗayan ku ƙarya kuke yi. Ni din za ku zo ku nuna wa iyakar gona? Cewa wani na shiga gonar ku. To bari ka ji. Kada ka sake shiga sharo ba shanu. Kai kirbo. Zo nan. Idan kuma ba haka ba, to dinka. Me yake faruwa ne haka? Wannan yara sun zo sun same ni a gona. Wai wannan na shiga musu iyakar gona. To Mallam Abakar, dakata Ba'u, shiru ba tsoro bane. Kawai kai waye da ba za faɗa ma gaskiya ba. To ba san me nake yi bane? To na wuce duk inda kake tunani. Kuma in baka bi a hankali ba, duniya sai ta ma ashtawan tsaki. Kai min din to. Alhamdulillah. Ina ce duniya ce za ta ma ashtawan tsakin ko? To ta yi min. Dan Allah duniyar ta ma ashtawan tsaki. Kai Abakar, ka fa kusa wuce gona da iri fa. Domin na ga alama nan gaba fa so kake zan fara gona yar kashi da kai. Ah, to wake jin tsoro mutumin banza kawai. Ku dakata Mallam Abakar. Da kiman ka bai kamata a ga kana biye masa ba. Kaga zo mu tafi. Ni na san me zan yi. Je ka. Ka ji maloho. Ana ka dakatar da shi. To yayi zaka zo ka hana da duka. Munafikan banza munafikan wafi. Wato da an dauka za a samu araha, za a samu abin bulis. To ba haka bane. A zo a buɗe min idanu a hana ni rawar gaban hantsi ko? Ha to ba ni ba. To wallahi tallahi wuce nan. In dai ni ne. Ina kirbo. Wai ka ji yaran nan suka same ni akan maganar gonan nan. To ni kuma akan maganar gonan nan duk abin da ta fasa sai dai kone. Ni wallahi kuna ban mamaki wallahi. To, duka karen nan babu wanda bai san ku ba. Me yasa kuke haka da girman ku? Ah, to kenan kai ma kana ciki ne? Kai dama kai baka son gaskiya ai dama. Kana ciki mana. Matsala da kai kenan. Kai daga zara zo za ga ma gaskiya sai ka ni ka kawo ni magana wanda bai kamata ba. Allah fa gaskiya to ba na son gaskiyar je ka. Na barka gaskiyar je ka. Ba na son ta. Kai me abin da yake damu na? Kai duk gaskiyar duniyar nan je kana baka. Ka je da ita. Kai a radu sai ka biya. Wallahi ko ka biya ko in yaga masu kira rashin mutunci. Jimin rashin kunyar banza. Kina mace za ki biyo tsakiyar hanya? Kin yi sa'a ma ban bi cikin. Ni ban ga zan iya sauraron ci gaba da sauraron wargajajjiyar yarinya ba. Kai ni ne wargajajjiya wallahi to kai ta kanka. A turo na gaba ko kuma a ɗau na mutanen baya can annabawa a yi haƙuri kenan. Dan sai kaga abin da zai biyo ba. Babu abin da zai biyo baya in ba na annabawa ba. Farnan ko in yi fatali da ke yanzu. Aikin banza aikin wofi. Gaba ɗaya rayuwa ta lalace. Gari ya yi tsada, shinkafa ta yi tsada, komai ya yi tsada a rayuwa ana so a kashe mu. Aikin banza aikin wofi. Ke dakata yaya? Shi waye? Shi waye? Kina ta shi waye? Waye shi din? Kan bala'i. Ina dan abokin kabarau ne yana kallo na nace ya bari yaki ya kade ni da keke. Ya tattake roban wai ya ga me garin. Jar uba. Yanzu cin kashin ya biyo tsagi na? Ni fa a waje na asaran hatsi daidai yake da asaran rai. Yau ake yin ta. Gashi samu gyatumarki. Me ma yace a ƙarshe? Wai ya ga me garin. To gani.
Shiga gida. Malamisu, amma ni ka lafiya na ga wurjan can ne haka? Yo ina fa lafiya. To me faru na ga kana ta sauri haka ne bai kaman kana huci. Neman yaron nan Sabitu zani domin ya takale ni. Haba kai ko to wani abu ya maka kuma kage to har da huci haka? Hatsina ya zubar ya tattaka ya kuma ce in ni dan halak ne in sa shi ya biya. Kai subhanallahi in ko haka ne wallahi yayi ganganci. Wannan wani irin bala'i ne kuma? Ni ma fa yanzu muka gama namu a gona. Kamar yaya? Kai da wa? Gani ne yana noma kuma yana ƙara shiga cikin haƙƙin takin gona na. Shi ne na kira shaida malam Abubakar tun na ga shi makwabci ne. Wallahi kuma gaya maka hakan ne ya ƙememe ya nuna cewa ba mu ma san me muke ba ciki. Wai mashin kan ba'u ba an ba shi iyakansa ba? Shi ne yake son tada rigima? Rabu da shi na san kawai da zan bullo al'amarin. Kana ganin malamisu ni zan wuce amma dan Allah dai bi a hankali. Ina je kawai ai sai abin da Allah ya yi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malam ba ubai nan ne? Ni da kuɗi na tawo fa. Ha. Kai ne ta yanzu? Wallahi. Ai na ji ma nan ne an gatsaye kai nake ta doka sallama. Allah sarki. Wallahi. To ya gida? Kai gida fa kalau. Lafiya lau. To madalla. Yawwa. To nan da ka gane ni ba komai ke tahe da ni ba. To. Na taho ne akan maganar da muka yi kwanaki na game da gona wadda take gehen gonarka. To yawa kudin hayan ne yanzu na kawo. Kudin hayan ne ka kawo? Ga sunan tare da ni. Yawwa, to alhamdulillah. Ai na ma tun shawara. To. Batun maganan gona da muka taɓa yi da kai na farko. Ko? Na batun sayan gona. Na saidawa. To yanzu shine ta ya tabbata. Shikenan. Ai hakan na bida ka yi. Gona zan sayar ma ita. Na sayar ma da gona. To yanzu ba komai za a yi ba ban jira daga nan. Zan je in nemo shaidu ai magana in dauki kuɗi da bada. A'a ina. Kai kace baka san yau ba. Akwai munafukai, akwai yan gulma, akwai yan tsurku. Ya za ka nemo mutane. Kaga wannan. Mai Zaminu? Ma za da kai da kai. Lafiya alhamdulillah. Alhamdulillah san da zuwa. Kaga wannan. Naji ana maganan gona. To, ka je mu daga can ba ko? To. Maganan gonan nan ne. To. Amfanin gona ta. Kana ji? Shine nake maganan sai da amfanin gonar tun ba a girbe shi ba. Ko ba shi bane? Yawwa. Shine. Allah ya taimaka. Amin. Amin nagode. Yawwa. Kaga wannan? To iya ɗaya daga cikin waɗanda nake ga maka. Munafuki ne na gidan gaba. To Allah ya sau. Don haka maganan gona kuɗi kawai za ka kawo. Ka je can ka ci gaba da noma gonarka. Hankalinka a kunce ba wani mai a nemo shaidu ko wani mai babu. Ko in kana bukata ma zai rage maka. To za ka rage mu akan kuɗin? Dole. To shikenan. Yawa ka kawo kuɗi ka je can ka riƙe gonarka kawai shikenan. To zan je in dawo zan kawo kuɗi. To zan je ni. Na dawo. Allah da iko yake. Kaga akwai wani abokina Gambo Jikos. Wato da bagiyo ya rike shi ya rike kansa. Je aske shi da ya dafa kansa ya kai shekara 10 kan har ya fito daga shi. Kai ha kana ji ko kaga wannan keken da har Madina he na je ai. Ba ka sa da Allah ni ba wannan ba. To gani, nace gani. Ha mallan kaman ke ka kai ba fa nan bane. Dan wallahi ba mai gina kowa ba. Ƙara magana zan irka ma naushi. Kai, nace maka gani. Kai bara in gaya maka akan hatsi yanzu sai inda damtse na ya ƙare. Na gane baba a yi haƙuri. Hatsari muka yi kuma na ba ta haƙuri ta yadda ta amince ta ce za ta je ta ƙara ebo wani gari a ƙara niƙawa. A gidan uban wa za a kuma ɗebowa. To ƙarya kake za ka biyan ko na yi abin da ya dace. Dan Allah dan girman manzan Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Kai haƙuri. Kai. Aba ka gama magana. Na fasa aniyata ta ɗaukan matakin. Yanzu idan ka auro min gari na sai ka zo ka ɗauke kenka.
kai ina tsokana wannan. Yana ma yaro dukan tsiya. Kuma kuna laga kuna buge mutane kamar makafi. Na dinga dukan ku kenan a garin nan. Ga uban da zai tanka mu wallahi. Ha? Mala musu. Ka ce arziki ya ci uba na da ka sai kafa. A kai ma dai maganar kake so. An ce da goro ya iyali. Banda abin ka wannan halin da ake ciki in na samu kuɗin wannan ban sai ta cefa ne ba. Ai abin kaman da wuya. A gaskiya kan za a sha dirmiya. Ai ko ga ta nan zan. Ka ce aro aka yi. To kai da na san ka baka tsoron taku komin nisan waje? Akwai ka da jure tafiyan kafa daga nan za ka yi dogon tafiya. Me nisa? Me haɗin ka da wannan? Ko da yake na gane. To ko dai yanzu an shiga layin tsoro ne ana tsoron taku ya kare kafin shekaru su kare. To rikici ne. Hatsi na aka zubar na karɓo ta. Ban roƙi uban kowa ba. Babu wanda na dogara da shi sai mahalicci na don haka keke da keke sai an biya ni. Wala Hamisu baka da dama. Ai yanzu da ka gani tafe. Cinikin na gona na gama tare da ni da Malam Ba'u. Wajen wa? Wajen Ba'u mana. Tab, a hannun wa? Hannun Ba'u dai na gama ina gona ta gefen gonarsa. To ita. Lalle, wai kar da har kun gama komai. Ai kwarai kuwa. Mun gama komai. Kuɗi ne dai ban bashi ba. Ka san kai din amini na ne. Dan ban gaya wa kowa ba. Kai din akwai sirri ne yasa kai din ma na gaya maka. Allah fidda ai daga rogo, Allah taimaka. Amin. Amma fa ban fahimce ka ba. Me kake nufi da Allah fidda ai daga rogo? A'a, Allah taimaka ita rayuwa tana kyau idan ka cika bincike gami da hange da dai sauransu. Haka ne ko kwarai. Kaga bara na karisa gida saboda in nemo abin da za a ci. Gaskiya ne. To abin da za a cin akwai ne ko sai an nemo? Za dai a je a nemo. Za a nema? Za dai a To in ba a samu ba a aiko gida. In ba a samu ba a aiko. Yawwa zan ɗiba ma ko da kwano 5 ne. Sai ka ci gidanku. Ba sai na tuna ma ina ne ba. Na yi wani Rage wasan banza. Dole ne sai ka tuna inda za ka je. Wannan a gaskiya ma da kana keta iyaka gami da haƙƙi. Wata sabuwa. Ina ji dai aka ce ka faɗi alkhairi ko ka shiru. To kuma hakan din da na maka da na gani ba zan iya faɗin alkhairi ba. Shi yasa ko salama ma ba maka ba. Ko haka ma da na maka zafi ne? Ni ban damu ka yi sallama ko ka min magana ba, amma in ban shiga huruminka ba, kai na me shiga nawa? Wai kai me yasa baka san haƙƙi bane? Wallahi ka bi duniya a hankali. Kana yawan yin izgili fa. Ban san haƙƙi ba ko? To Sadu. To Malam Sadu. Ɗaurin huhun goro za ka min ne? To kaga sai ka riƙe kunne na. Ka sanar da ni haƙƙi. Hakan zai fi. Domin a yanzu kunne na ba zai kamu ba. Ka bani duniya ta gaya mini. Kai bari ma ka ji. Babu uban da ya taimaka mini ko kuma shiga lamurana. Don haka ba uban da zai gaya min naji. Kai ta kanka. Duniya ce. Allah shirye ka. To sai me? Ka je ka duniya ta shirye ni. A duniya muke. Ko kai ka san ƙarshen ka? Zancen banza zancen wofi. Kai ni ina ganin gaba wannan. Kai sai mun fara gwada yar kashi da wannan. Mutumin banza mutumin wofi. Mu ka bar duniya ta ga mana.
kar ka ƙara su. Ke matsoraciya zan taimaka miki ne. In baba na ya ƙara zuwa Makka ba za ka ji da daɗi ba. Ai na ga kina son koyon keken ne shi yasa nake so na koya miki. Ni gani nake ainihin yadda na gan shi nan ban yi tunanin za iya samun abin wannan abin su. Haka ce, amma kuma ka san ba hakan ba ne ba. Allah ko? Da gaske sosai. Kinga, kar baban ki ya ga babu keken nan. Ki ajiye shi. Idan na dawo muku da hatsin zan fanci keke na. Kun je ka. Ai ni na baka ka je ka kawai. Kuma wallahi in ba ka zo bacci. Ke, zuba min asiri da wuka ko baban ki yake bi na. Ina zan dawo? Yanzu ma ka sada na yi. Ai ina mai tabbatar maka zan dawo gidanku. Kaga sai neme ka da tushe ka sa dole. Ke, ki rufa min asiri, na san za ki iya. Kinga, ki bari na fara biyan hatsin nan, daga bisani zan tsara komai. Me za ka ƙara kan je da gaske saciyar da za ka yi? A'a, na isa in iya sace mafaɗaciya mai baki? Mai baki kawai, ni kan keke kawai zan koya miki. Kai, ni ce mai baki. Sannu. Shi an kai. To ba shaka. Yau. Sannu. Yaya ba'u, a kullum ina yawan nuna maka, naka sai naka, kuma hannunka ba zai taɓa rubewa ka yanke kayar ba. Yaya, kai ɗan uwana ne fa, da zan bi ta taka da dan rabu da kai, amma ina tuno wasiyan mahaifinmu, yake nuna kar mu riƙe ‘yan ubanci a tsakaninmu, inda kai ba ma ‘yan ubanci ba ma har da zalunta dama kake. Sadiq, na fahimta kuma na gane cewa naka sai naka. Duk abin da kaga ina yi duk riƙe shi ɗani.
haɗe-haɗe da son zuciya irin tawa. Don Allah kai haƙuri. Ha ba yaya. Wannan abu ai komai ya riga ya wuce, dama ni bari ki ka da komai ba, kuma ina ma kyakkyawan fahimta, kuma kullum ina gaya maka dama akan cewa mu haɗa kanmu, ina tunatar da kai ne baka ganewa. Wannan kan duk ba wani matsala. Ni kuma akan ma maganar gona, ni zan iya bar maka matun da kai ke da iyalai.